magana jari ce dan Hausa shi yake ganewa. Yare mu je makaranta, ilimi shi ne rayuwa. Littafin magana. Yara assalamu alaikum, barkanmu da sallah, da fatan an je idi an dawo lafiya. To yara, a tabbatar cewa idan an yi aike kada a yi kiwa, sannan wannan lokaci na nama a tabbatar cewa an ci naman amma fa ba da yawa ba, sannan a tuna akwai mabukata waɗanda ba su da shi, a yi ƙoƙari su ma a nemi wannan abin na abinci ne na nama ne domin a tabbatar an taimaka musu ba, domin Allah zai ba da lada. Za mu fara karanto muku magana jari ce wanda marigayi Dr. Abubakar Imam ya rubuta, ni kuma Musa Abdullahi Sufi zan riƙa karanto muku shi. Wannan littafi magana jari ce yana ƙunshe da labarai iri-iri na jarumtaka, na ilmantarwa, na nishaɗantarwa. Yara za ku saurari labarai waɗanda za su taimaka muku a rayuwa kamar yadda mu ma suka taimaka mana tun muna yara. Ku ci gaba da sauraron wannan kafa da za ta riƙa zaƙulo muku wannan labarai ana karantawa tare da ku. Wanda ya tunanin haɗa wannan al'amari tare da kuma amfani da hotuna na ƙayatarwa domin yara wurin gabatar da wannan shine Abdulmumini Muslim Idris, wanda ake ɗauka a nan Cool Effect Studio Dakata, Kano, Nigeria. Yara a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. A jari ake karantowa, Musa Abdullahi Sufi ne yake gabatarwa, wanda marigayi Dr. Abubakar Imam ya rubuta.